A cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda ku fara samun kuɗi ta hanyar yin tafiya, wato kana tafiya ana ƙirga step ɗinka za ka fara samun kuɗi a cikin application guda biyu da zan gwada muku a cikin wannan bidiyon. Ku bi ni step by step a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, kar ku yi skipping any part of this video domin ka fahimci yadda za ka yi aiki ka fara samun kuɗi. So mu shiga cikin bidiyon. Idan yau ne farkon zuwanka channel nawa, ka danna mun alamar subscribing, ka yi liking wannan bidiyon, kana ka yi sharing ɗin wannan bidiyon domin mutane su amfana. So yau a cikin bidiyon nan za a ajiye muku link a cikin comment section kamar da kuke gani a nan wajen ga shi nan. So a cikin comment ɗin nan za a ajiye muku link, wato kana taɓa wato description, kana taɓa kan comment wato zai fito maka da link ɗin guda biyu, application guda biyu zan muku recommending a cikin bidiyo. So kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyon. Da farko idan ka shiga cikin play store ɗinka, ka je ka yi searching ɗin wannan application ɗin mai suna Worktax. Wannan application ɗin kamar yadda kuke gani ga shi nan. So kai tsaye sai ka shiga ka yi searching a cikin play store, bayan ka yi searching sai ka ɗauko wannan application ɗin. So bayan ka ɗauko za mu shiga a cikin shi kamar yadda kuke gani. So za mu ɗan jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe abin da zai fara gwada maka sai ka sa invitation code, za ka sa email ka sannan ka sa invitation code. So don ajiye muku invitation code a cikin comment, sannan za a ajiye muku akan screen kamar yadda kuke gani. So bayan ka sa invitation code ɗin zai kai ka next step ya buɗe maka waje kamar haka. So kamar yadda kuke gani wannan shine total step ɗin da na yi a iya yau ɗin nan kamar yadda kuke gani ga shi nan. Da ka yi connecting da wayanka, da ka haɗa shi da wayanka ta yadda zai ringa bibiyan step ɗin da kake yi, kowane tafiya zai ringa ƙirga shi a cikin step. So kamar yadda kuke gani wannan kuma box ɗin shine in ka kai step ɗin nan za su ringa baka coins kamar yadda kuke gani, wanda ga nan coins a nan wajen kamar yadda kuke gani ga shi nan, kuma yana equivalent to $0.17 kamar yadda kuke gani a ciki. So bayan ka ga wannan kana so za ka zo ka taɓa a kai kamar yadda kuke gani ga shi nan, na taɓa na claiming amma zai gwado muku bidiyo yana loading ɗin wato bidiyo. So wannan tallan zan ɗan yi skipping ɗin shi. So na skipping ɗin tallan, kai tsaye na taɓa kan nan za ku ga nan coins na wato ya shiga a ciki kamar yadda kuke gani ga shi nan. So wannan haka abin yake, kuma da ka zo ka dinga daily check in wanda da ka zo akan tax kamar yadda kuke gani ga nan tax a nan. So ga tax a nan. So da ka zo ka taɓa inda ka sa maka tax. So ga inda ka sa maka daily check in, da ka zo ka taɓa akan daily check in kamar yadda kuke gani ga shi nan don yin daily check in ɗina. So already na riga da na yi. So bayan nan kamar dai yadda kuke gani a nan, in ka je cikin telegram ka yi performing in tax nan za su baka 15 coins. Sannan kuma in ka zo ka inviting friends, kowane mutum da ka inviting za su baka 10 coins. Sannan kai completing in wato so bai za su baka plus 20% na coins. Ga complete an offer, ga complete in games kamar yadda kuke gani shi ma za su baku. So duka dan muku bayani a cikin bidiyo, abin da nake so ku bi ni step kuma ku mai da hankalinku akan bayanin da nake a ciki. So kamar yadda kuke gani da ka zo kan bonus a nan wajen. So da ka zo misali kana so ka yi completing games, da ka zo ka taɓa inda ka sa wannan Torox nan. So sai ka taɓa a kai, da ka ɗan jira shi ya buɗe kamar yadda kuke gani ga shi nan yana loading. So bayan ya buɗe maka ga shi nan kamar yadda kuke gani. So wannan abin da suke so shine suna so ka ɗauko wannan games ɗin, ko wannan ga wannan ga wannan. So games ne ga sunan, misali ka ɗauki wannan za ku ga cewa za ka iya samun coins 132,195 wannan kenan kamar da kuke gani ga shi nan. Kuma suna so ka yi complete 10k times. So in ka shiga a ciki za ka ga ƙa'idoji da suke so ka bi kafin ka samu wannan coins, wanda kana playing games ɗin suna ajiye maka wani adadi na coins akan balance ɗinka. So haka wannan, so duka games da suke nan kowanne kana so sai ka taɓa akan shi. Misali zan taɓa akan wannan, zan ɗan jira shi ya ɗan yi loading. Gashi nan ya buɗe kamar yadda kuke gani. In ka buɗe application ɗin za su baka coins guda biyu. In ka yi clear stage 2 gashi za su baka coins 44 gashi nan kamar yadda kuke gani. Kowane stage da kalan coins da za su dinga baku a ciki kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan shine step by step ɗin da har in kai cinye wannan gaba ɗaya za ka samu wannan coins 100 da wani abu a cikin shi wannan. So kawai kana so ka yi completing tax ɗin
za ka zo ka taɓa proceed to offer ɗin nan, direct za ka shiga cikin Play Store ka ɗauko wannan application ɗin ka fara yin game a cikin shi, kuma su kuma daga nan za su fara sa maka coins akan balance ɗinka. So ba iya wannan games ɗin bane, akwai games da yawa ba sai iya shi bane kamar da kuke gani, kowanne gashi nan za ka iya tsaya ka karanta duk wanda ya maka sai ka taɓa a ciki ka je ka sauke shi sai ka fara aiki kuma ka fara samun kuɗi a cikin shi. Kana so ka fara bibiyan coins ɗin da ka sauke, za ka zo ka taɓa dot guda uku gashi nan a nan. So sai ka taɓa kan shi. So bayan ka taɓa ga inda ka sa mai activity kamar da kuke gani gashi nan. So sai ka taɓa kan activity kamar da kuke gani, ni ga game ɗin da na ɗauko kuma yanzu haka gashi nan sun bani coins guda biyu wanda ban ci gaba da aikin ba gashi nan ba su ƙara mun ba kamar da kuke gani. A nan za ka yi tracking ɗin games ɗin da kake, ka ga coins nawa kake samu a jikin wannan games ɗin da kake yi ɗin. Shine overall kamar yadda kuke gani. So bayan nan sai suna da survey kamar da kuke gani, wannan ma survey ne gashi nan. So gashi nan abubuwa dai da yawa da ku gani. So duka a nan za ka zaɓa abin da kake so ka yi playing don ka fara samun coins a cikin shi. Kana farawa za ka fara samun coins, kuma daga nan kana fara ka kai minimum withdrawal kai tsaye za ka zo inda ka sa maka redeem kamar da kuke gani gashi nan ana redeem gashi nan. So sai ka taɓa kan redeem. So kamar da kuke gani gashi nan muna kan wato United States. So a haka za ka bar shi saboda su ne suke da PayPal suke da Amazon. Da ku ga minimum withdrawal shine 3000 coins wanda yake equivalent to $5 gashi nan $5, kuma gashi nan minimum 3000 coins. Ga 6000 coins kamar da kuke gani, wannan PayPal ne. So ga kuma na Amazon shi ma 3000 shine making $5 gift card kamar da kuke gani gashi nan. So wannan su ne gift card ɗin da suke da shi a cikin shi wannan site ɗin, wanda wannan na iya America ne, United States of America. In kana so ka canja sai ka taɓa kan United States of America. So bayan ka taɓa kan shi za ku ga gudu muku ga na sauran ƙasashe da yawa, kowanne za ka iya taɓa ka ga kalan gift card ɗin da suke da shi a cikin shi wannan app ɗin. So already ni na yana kan United States aka zan bar shi. So bayan nan kamar da kuke gani kai tsaye wayannan su ne hanyar da ake bi ake samun coins. Daga nan ka kai minimum withdrawal kai tsaye da ka kai, kuma a nan za ku ga percentage a nan wajen da ku ga ina 3% wato Amazon gift card da waye da sauransu za ku gani gashi nan a nan. So wannan application ɗin yana da kyau kuma mutane da yawa sun yi review a kan shi, kuma ana samun kuɗi ƙwarai da gaske a kan shi wannan coins ɗin. So shi yasa na ga ya kamata in kawo muku wannan bidiyon. Sannan hanya mai sauƙi, kana so ka yi cash out direct ma za ka zo ga inda ka samu ka cash out a can sama wajen kusa da coins ɗinka. Kai tsaye sai ka taɓa kan cash out zai kawo ka nan kamar da kuke gani. Misali kan PayPal ne sai mu taɓa, da ku ga anan sun ba ku daman kana taɓa redeeming a nan da su baka dama kai redeeming. Kuma wannan garanti ne, wannan genuine ne, na baku garanti akan shi ana cirewa kuma ana samun kuɗi, domin na ga wanda suka cire $150 bayan da ba a cire kuɗi a cikin wannan application ɗin. So na muku recommending wannan application da duk wanda yake so ya samu kuɗi. Amma fa ka sani samun kuɗi da wannan application ba wai yanzu ba ne. Yanda za ka bi ka dinga samun coins da wuri-wuri shine ta hanyar buga wannan games da na gwada muku, buga offer wall kamar da kuke gani. Daga nan da ka iya taɓa go, wannan go ɗin da ka iya taɓawa, wannan ma go zai kai ka direct cikin tax ne za ka je ka yi ka fara samun kuɗi a ciki ta hanyar buga games da hanyar tafiya da waye da sauransu. Wannan hanyar shine dai baka kai saurin samun coins a ciki har ka kai minimum withdrawal a cikin shi. So wannan kenan kamar yadda kuke gani. Abin da baka gane ba a ciki ka shiga a cikin comment section ka mun tambaya. Ku shiga comment section ku mun tambaya. Sannan ina so na san ra'ayinku in my next video, wani bidiyo kuke so in kawo muku, ni kuma don ga wani bidiyo ya kamata in kawo muku sai in kawo muku, kuma da comment ne a cikin comment section. So bidiyo na biyu game da application da ake samun kuɗi a ciki, bari mu shiga ciki. So kamar da kuke gani wannan shine Sweetcoin. Na tabbata kowa ya san Sweetcoin kamar da kuke gani. Baka da shi ka shiga cikin Play Store ka ɗauko shi. So shi kuma bayan ka ɗauko za ka shiga wato kai register da shi ma za su baka wato dama ka bi allowing ɗin wayanka su samu dama accessing su ma wajen tafiyanka kamar yadda kuke gani. Za ku ga gashi nan shi ma za ku ga step da na yi a yau, kuma gashi ana daily claiming wato daily claiming kamar da kuke gani. Gashi nan za ka taɓa ka ga short video na 30 seconds 50 seconds haka ka ringa samun coins a ciki. Kamar da kuke gani ga coins na ina da guda 342 kamar da kuke gani a ciki. So shi ma wannan crypto ne, shi kuma
duk step ɗin da kake samu za su dinga converting ɗin shi zuwa Sweet Wallet. Zan muku bayanin Sweet Wallet a gaba. Kamar yadda kuke gani gashi nan, da ka zo ka taɓa inda ka sa maka N, gashi nan a nan, so za ka taɓa akan N. So za ku ga wannan website ne wanda suke muku tallan kayayyaki, kana so ka siya, kana taɓawa direct zai kai ka site, za ka je ka siya kaya kyauta a cikin shi. Kamar yadda kuke gani, sai ka zo kan reward, za ku ga cewa ga na reward nan ka kai step 2000 za ka iya samun gift card, sweet coin, Netflix, duka wannan gift card ne za ka iya samu a cikin shi. In kai lucky winner za ka iya samu a cikin shi. Shi wannan kenan. Ga wannan nan shi ma za ka iya shiga, gift card ne na $100, gashi nan wayannan duka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine. Sannan kuma abu mafi muhimmanci shine ta hanyar yin inviting. Akwai wani challenge da akwai wani event da suke yi wanda sun kusa gama shi na hanyar gayyato mutane a cikin shi applications. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka taɓa inda ka sa maka invite big ɗin nan, wannan invite friends and with big ɗin nan. So kai tsaye shi za ka taɓa a ciki. Za ka je ka gayyato mutane, ka gayyato mutum 5 ko 10 za su baka $5. Wannan direct za ka cire a cikin shi. Kamar yadda kuke gani, saura 22 days, 11 hour ya ƙare. So abin da ake so da kai, ka ɗauki link ɗinka, ka je ka gayyato mutane kawai su shiga ciki, su yi register, su yi activating account ɗinsu a ciki. Kamar yadda kuke gani, na jan muku a ƙasa, a sama za ku ga cewa ga nan step ɗina gashi nan. Kamar yadda kuke gani, yana counting step a cikin shi. So a haka gayyato mutum 5 za ka samu $10. Wannan garanti ne, za ka cire kuɗinka. Ka gayyato mutum 15 ko 20 za ka cire $10 a cikinsa. Mafi karancin cirewa shine $4. Wannan sun kusa gama event ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan, za ka tsaya ka karanta. Invite your friends and to sweet coin with your unique invite link. Idan friends ɗin ka yi amfani ya register, ya scratch card, ticket draw, waye da sauransu za ka samu. Kamar yadda kuke gani, kuma deadline ɗin ya kusa ƙarewa a ciki. So wannan shine na biyu. Sannan kuma za ka zo ka taɓa akan wannan coins ɗinka gashi nan. So bayan ka taɓa, za ka ga yau coins nawa wato ka tara a cikin shi. So yana ɗan loading. So kamar yadda kuke gani, a yau gashi na samu wannan coins ɗin. Kuma kana kaiwa wato 3000 step to 10,000 step, za su maka converting zuwa Sweet Wallet. Wannan Sweet coins ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan da guda 16, wanda yana equivalent to $0.03. Wannan suka maka converting, ka kai wani minimum withdrawal za ka iya cire shi, wanda shi yasa suka ware shi wato shi wannan Sweet Wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani, shine wannan gashi nan. So shi ma za ka ɗauko shi a ciki, za su dinga maka converting ɗin wannan coins daga wannan coins ɗin zuwa wannan coins ɗin, za su dinga maka converting. Da zaran ka kai 3000 step to 10,000 step, direct za su maka converting a cikin shi. So ban son bidiyon ya yi tsayi, wannan shi takaitaccen bayani. A next video, in kuna son muku full video, ku rubuta mu a ƙasan comment akan wannan coins ɗin, zan muku complete video akan shi insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.